To jama'a, a yau wannan topic namu na yau shine menene farji. Ina ganin da mutane sun san menene farji. Farji wani abu ne wanda yake ƙasan mata, wanda abu ne na nishaɗantarwa ga su kansu da kuma wurin mazaje. Maza ma dai sun fi buƙatan wannan waje, saboda waje ne mai daɗin gaske. Farji dai ma Allah ya halicce shi ne mata domin su yi fitsari, su yi haila ta wajen, sannan kuma za su sadu da su a ji daɗi sosai. Ta wasu ma in ka same su ma su ce maka ba abin da ya kai wannan wajen daɗi a duniya. Duk wani abincin da ke duniya bai kai wannan waje daɗi ba. To, sau da yawa dai kamar yadda kuka sani, farji wani abu ne wanda za ka gan shi ɗan ƙararramin wuri, amma in ka tashi tura buranka ciki haka za ka ga shige. Kai ka sha yatsa ma ba zai shiga wajen ba, amma sai ka ga ta shige zur. Haka nan farji wani wuri ne wanda an taɓa mace takan ji daɗi iya matuƙar daɗi, wanda in ka sa hannu kana shafa mata shi takan ji daɗi iya matuƙa. Haka in ka tura azzakarinka cikin shi, mace takan ji daɗi iya daɗi. Can cikin shi ɗumi ne kuma ga shi da zurfi, ko da ke kowace mace tana da kalan nata. Akwai macen da za ka ga nata yana da zurfi, wata bai da zurfi sosai. Akwai macen da in ka saka azzakarinka cikin farjinta za ka ji shi luɓus da taushi-taushi a jiki, wani kuma za ka ji ba taushi-taushi, wani za ka ji shi kamar da ɗan wasu ƙusassara haka a ciki. Sannan kuma akwai macen da za ka ga farjinta shafaffe ne, wata kuma za ka gan shi yana da tudu. Akwai wannan mace kuma za ka ga farjinta mai ruwa ce, wata kuma ba ta da ruwa sosai. Wata za ku kai awa kuna saduwa da ita, za ku ga har ku gama akwai ruwa a farjinta. Wannan ɗaukewa wani zai dawo, wannan ɗaukewa wani zai dawo. Akwai kuma matan da kuna farawa minti 1, 2, 3 zuwa 5 za ku ga tun in wannan ruwan ya ɗauke to sai dai ku ƙara ke da mai ko da yawu, saboda ba ta da ruwa sosai. Duk wata mace da kalanta da inda Allah ya yi ta, to sai dai akwai wasu magunguna da ake yi amfani da su domin samar da irin wannan ruwan, wanda ko da ya samar da wannan ruwan ba zai kai wancan ainihin mai natar ruwan ba. Haka nan farji ta nan ne bayan mata sun ɗauki ciki, ta nan ne suke haihuwa, wanda in ka ga ɗan matsalar wurin ba ka yi tunanin ɗa zai iya fitowa ba, amma cikin Allah da ikonsa ya yi dizainin ɗin wajen inda har ɗa zai iya fitowa, sai dai in wasu abin ya gagara sai a ɗan ƙara su bayan fitowar ɗa sai a ɗinke shi kuma ya koma kamar ba a taɓa yin wani abu ba. Macen da take yin gyara za ka ga farjinta ko da yaushe a matse yake a tsoke, wanda da in ka zo shiganta za ka ji da ƙyar kake shiga kuma ka ji daɗi sosai. Macen kuwa da ba ta gyara in ka zo shiga sai ka ji kamar ka sa azzakarinka a bokiti zuruf ka shiga ka fita ba wani matsewa. Amma macen kuwa da take gyara sosai za ka ji in ka zo shiga da ƙyar za ka shige, da za ka ji kana cakwal cikin farin ciki da annashuwa da nishaɗi. Saboda daɗin in dai ya matse daɗin shi na daban ne, saboda ya matse kuma ga ɗumi a ciki. Duk da yanayin matsewa akwai wanda za ka ga daga baki ne kaɗai ke matsewa, wanda ke ba ke matsewa daga bakin nan kaɗai, to wani za ka ga ko ka shiga ya matse kana farawa za ka ji ya ƙara saki. Amma kuwa akwai wanda yake matsewa gaba ɗaya tun da baki har ciki, duk da in dai ya riga ya tashi daga inda Allah ya yi shi to kawai sai dai ɗan dai dabarbaru. Amma haƙiƙa wannan wajen yana da daɗi iya daɗi. Duk wanda ya taɓa shiga wannan wajen zai baka labarin daɗin shi. To, labarin farji dai ba zai iya ƙarewa a lokaci guda ba, amma dai saboda kar in cika mai sauraro da surutu zan ɗan dakata daga nan. Amma insha Allah zan kawo mai sauran bayanai nan gaba. Mun gode da ziyartar wannan shafi namu. Ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar gefe, saboda za mu ci gaba da kawo maka abubuwa na ilmantarwa game da farji da azzakari da nonon mata da sauran abubuwa na mu'amala na aure da sauran abubuwa dai na ilmantarwa. Mun gode, Allah saka da alkhairi, sai anjima.